ولزمني. Kafuwa kafuwa ya hankali ne kawa sun zo ya maganar tsohon lissafi ka ba da tsohon lissafi in ya so sai mu dora eh kajira ne farkan nan da kake gani ita ba da mata na ji ta ma eh dena mun suka banda ma abin nan ta numa ni fa na yanki na dena to amma kwai sagi sagi zan aika a karbo idan an karbo zan yi aikowa a kawo ma ko kuma a kiranka ka zo ka karba haka zami da kai to shikenan amma ina so ka san wani abu ka san idan ka ga sama babu taurari to tabbas akwai hadari idan ka ga hadari a gabas to akwai yiwuwar zai zubda ruwa ba na san ka bai ruwan ya zuba ka bari akwai inda rana ta keto da haka da wata da taurarin da ruwan ba sa samun tasirin da ya kamata kai ka san ba ni da kyau ina da sabulu kakkada mu zan baka zaka wufata tas har inda ka iya cuɗa jikin haka yami da kai amma an fara to ai shikenan wani banda abun kama ni masifan ma da ma neman ta nake daga da ganin tsayon nan ai ka san masifan nake tunda na shigo garin nan ai naga kin burge gidan kike gidan mai gari haka ne ni yan mai gari ce to ya me haru ki taba zuwa birni ba muke zaune a nan na ganki kamar dan birnin kuma haka ne tashi ne kike ai birnin nan kai dama kuma ina son in je birni wallahi kin ga da na yadda ke kai birni zan kai nace kai wuf da uwaka kai wuf da uwaka uwa kai wuf da ita wani zamani wani zamani wani zamani wani zamani wani zamani e wani zamani Tafi uwa son etta. Sai dai tafi ni ba da abinci. Ajaji zana ci. Eh tana ci. Eh wani zamani. Na gaji gaskiya saboda kaga shirwa na jima ina jiran ka fa ina gidan uwan marayu tun shekaran jiya nake gaya maka cewa ka zo mu hada gidanta. Ko ba haka ba gaskiya ni bana san irin wannan tsarin. Wani zamani, wani zamani. Kana zuwa. Godiya nake, bar gudana. Zuwa Ajaji Makkah kaga dan albarka
dan matan da masu gaskiya lokacin ku ba a yayi kaga wayen da suka je kushe dan bai rama ba Allah ya tsaya mushi wannan ragul ya yi tokan jabutun siyasar bayani siyasar bana muna nan muna ta kokari ka san abubuwan sun kusa kan kama ko da yake ba wannan lissafin ne ke kanu ba na bi shiru ne na biyo eh lissafin nan ya maganar abun duniyar nan saboda so nake in ji lissafin yima an kashi eh lissafin gaba na bayanin abun duniya sani ba abin da yake zama matsala ta irin kadan banki yanzu ma kuma akan hanyar bidin su nake domin kaga ya fara muna da alƙawari da Alhaji Bashir da ita kan je ta samu tana tafiya na san kuɗi kuma sun shigo account ina a jima kadan zaka ji tsilin account ina ya amsa saboda haka ya fara ta shi da shirya ki zo ki kama hanyar ki tafi domin na kai ki a cikin sa kaje akwai matsala matsala ta me ka dauke ta zaka kai ta binni ko da ki dama abun nan ce ka kare zuwa can wani binnin ka kai ta kai daga ina ka zo daga cikin binni ko ku ne yayin iskin yaran nan wanda ka je ka lalata yayin binnin ka zo taho ka taho nan kauye ka zo ma nan ka bata mana yara ko hacca kake zaka gubda ita wato ka kai ta ka nu ka je ka ya zama ta ce ka koya mata bariki ko ka lalata mana ita ko za ku ringa sumsumsun da ku kamar mutanen kirki kai da kallon ka wannan da kallon wannan mugu ne kai kuma kai wannan lalatacce ne fitsarare ne kai kuma shedani ne mutumin banza ka tare wani gashin banza kamar gashin ungulu sai ka ce an sa ungulu a cikin ruwa dan farka kuma ka shigo kai yau wata shiga ta kafirai ko kai ga annamimi munafiki to da kai wai ma an tambaye ka Wai jama'a ka zo nan garin. A nan baya muka zo siyan wani. To! Ko ne da mu yan bindi masu zuwa siyan gonakin mutane. Gonan miliyan 10 sai ku ce da mutum 500,000 sai ku siya. Kun tara kun hana mutane noma, kun tara wuri sai ku kange shi. Sai can zuwa gaba ku ringa siyarwa miliyoyi kudi kamfanoni suna zuwa suna sisi a hannun ku. Azzalumai mucuta. To da kai yau sai yau. Tunda ba wannan ka a garin nan in na sahi ganin ka a garin nan wallahi a matsayina na mai garin nan sai na daure ka sai na tura ka gidan bursuna ke kan sahi ganin ki da wannan yaran dissa ne kuma yin sallama kai ya zaman to cewa in sahi ganin ki da shi kai na ga miki kiniji na ga miki ko tashi shiga ciki kai kuma ina ba ishu bari in zuba kawai menene kuma ba tishi amma zan tabi yara yan zamani irin sa in ku na tambayi yara yan zamani suka ga ma'anar wannan ba ta shiru din nan sai ci uban sa kai na ga ma ko ba kai ba garin nan wallahi zan sa na sa wazirai na su dinga zagayawa kuma ya zaman to cewa su in su ganka su kama mun kai su kama mun kai in tura ka burtsin a ne kake mun asara ka ci mun asara mun riga mun gama hada komai da shi jira nake kawai in ci cabas a alat a cikin akan dina kuma ki ce matsala ta me ina da bako ne da Allah kin ga bana san harkar kuruciya sai miki mu asara sama hanya ki tafi je shirya ajaji ka dashi da kai ne mu ki alƙawari zan kasance da inuwar ta fitadda da dawowar ta na rantsi ba abin da zai same ta shine ina so ki amfani da tayar baya idan Aduhu ne ki amfani da cocila ta hannun magu sai ki aiki da dama inda lissafin ki ya tsaya a nan nawa zai dora Ajaji na'am na bar ki lafiya sai na ji lissafi kai babu maga zo bai yaron girgi Allah ya kare kai ya tsare mutuncin ka yaron girgi ka ji magana to yanzu ki tashi ki wanka ai fara ki kama hanyar ki tafi dan yanzu nan ki iya jin wayarsa Yeah, when is our money? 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 When is our money
babban matsala ta guda ɗaya ne ba fam bana san fa irin wannan ba saboda yaron nan lokacin da yazo na ga yana min wani kallon tara saura kwata wallahi tallahi banda na riga na kai zuciya ta nesa wallahi hajiya da kin ne wa yaron nan aiki wallahi da sai na fatattaka shi da ka zama na babban matsala ai wannan taba su ba karamin aiki bane ba yana da mutum mai zuzzata daban wace Allah ya bashi saboda haka kallon sa abota ma zan maka da shi bari dai a wuce wannan wajen da wa zai yi abota hajiya to ya zama yaron da shiruwa ai ni shiruwa na fa karfin sa wallahi tallahi sai dai yaron wallahi zai zama yaron ka shikenan wallahi ka ji wannan mara sai dai Allah ya shiye wannan yarin ya tawo wayarta bari da kuma da gashi da wannan wani zamani wani zamani wani zamani alaikum salam kushe me kike ta yi ne wai haka oh juyo mana me yi magana ki san da me nazo miki kuwa saurare ni mana ka me kike ta fishi ne wai amma dai kai ne kai mun alƙawari ka ce mun zaka kawo mun shi mu gaisa ko na san da akan wakan bikin mu ne kike fishi ko ki murmushi mana baby na rigima dan saki fuska mana yanzu kin salbi fi inda zan miki ina so ki rufa idan ki yanzu zaki ga wani abu ba haka nake so ba ki sa hannunki ki rufe dan kake min wayo kana nufin yin sa hannu na a rufa idan ki na za ta iya yiwa ba rufewa zaki ba amma in kika sa hannunki na san hakan zai iya faruwa to shikenan zaki ya buɗe yanzu